السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نمتكر فرنتيكي دنزوانا الصرح العلمي العملاق والساحة التربوية العملاقة واتو كتافارا واتو وجن إبادة دكوير و ني من تبا زتان هكا وانا وجيك وسيد يونا تبا شقوة الله يساكا وانا سكجينا وانا وجيد الخيري أمين ya sa musu albarka a cikin dukiyoyin su abinda na gani a cikin sanarwa shine za a yi magana akan wato bangaren kyawun dabi'u zamu tsokaci daga cikin qissatul luqman a wannan qissa ta luqman da ta zo a cikin suratul luqman ayoyi ne wanda suka ba mu labarin wani daga cikin bayin Allah wanda Allah ya zaba wasu daga cikin malamai sun ce annabi ne wasu suka ce a'a bawan Allah ne mutumin kirki wanda Allah ya zabe su yi musu baiwa shi lakanin sa ana ce masa ne azanci Luqmanul Hakim haki aka ake gaya masa an ka duba littafai na kyawun dabi'u da littafan tafsiri zaka ga sun aka yi to maganganu da yawa na azanci nasa wanda idan aka tattare su za su isa wato littafi da matasa za su dinga amfani da shi to abin da ya kamata mu yi shine a cikin azancin sa sai Qur'ani ya zabo dan sa abubuwa sai ya fada ka san Qur'ani in zai baka labari ko zai hakaito wani abu to ba komai yake kawo ba kissar annabi Musa an ka duba ba dukkan da aka kawo ba to amma an maimaita wadansu abubuwa a cikin alqurani shi ma saboda hikima duk abubuwan da suka zo a cikin alqurani ba a tsayawa a gyagije a fadada ana takaitawa a cikin mahallu shahid to wannan kissa idan muka duba a takaice muka duba ta zamu ga ta hade maqasidul qur'an manufofin alqurani guda hudu manya manya duk wata aya a cikin alqur'ani in ka duba ta zaka ga ko dai tana magana akan aqida wato abin da ya shafi tauhidi da imani da makamantan su ko ahkam shine hukunce hukunce ko akhlaq shine bayanin kyawun dabi'u ko alqisas shine qissoshi zaka ga muhtawayatul qur'an ko maqasidul qur'an ko ahammu mawdu'atul qur'an wadannan su ne to qissatul luqman ta tattaro wadannan abubuwa gabaki daya in ka duba da Allah madaukin sarki ne yake cewa walaqadata ina luqmanal hikmata anashkuru lillah wa man yashkuru fa inna ma yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna allaha ghaniyyun hamid wa idh qala luqman li ibnihi ya bunayya لا وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله ان الشرك لظلم عظيم ان كدوبا ذاك غا akwai maganganu na aqida da yawa a cikin qissatul luqman an yi bayanin mugunya shirka da Allah tabaraka wa ta'ala cewa babban laifi da aka yi wa Allah shine shirka wannan kissa ta nuna cewa babban laifi da aka yi wa Allah a duniya ita ce shirka saboda ana cikin yin bayani sai aka shigo da wata jumla i'tiradiyya sai aka ce wa sayna linsana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain anushkur li waliwalidayka ilayya almasir wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفة واتبع سبيل من ناب إلي ثم إلي مرجئكم فأنبئكم بما كنتم تعملون تو wannan jumla da aka kawo an kawo ta ne domin a nuna cewa banda ubangiji madaukakin sarki to wanda aka nemi ka bawa muhimmanci wajen biyayya da kula da haƙƙinsa a duniya su ne waɗanda suka yi dalilin zuwanka duniya to da aka ce kai da kai shirka sai aka kawo cewa an yi ma wasiya kai musu biyayya kai kaza kai kaza to duk da matsayin nan nasu sai aka ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun
فلا تطعهما duk da cewa an ce wasanal insana biwalidayhi ihsana an ce awabil walidaini ihsana amma idan suka shigo magana shirka to ba a yin biyayya gare su to wannan yana nuna mana maganar muhimmancin tauhidi sai ahkam wannan kissa ta Luqman ta yi tsokaci akan hukunce hukunce kamar misali hukuncin sallah wanda ita ce ummahatul ummul ibadat duk wata magana ta ibada ba ta kai sallah ba to an ce daga cikin kissan Luqman ya ja hankalin ɗansa cewa ya dinga tsaye da sallah yanda Allah madaukin sarki yake so a tsaye da ita wannan kissa ta Luqman ta yi magana akan akhlaq wanda su zamu zo mu yi magana akai sannan uwa uba ta yi magana akan kisas shine ba da labari shi kansa Luqman din a ba da labarin sa wato an yi bayanin ahammu mawdu'atul qur'an kenan wanda a cikin mawdu'at na qur'ani kowanne yana da muhimmanci yanzu mallan Allah ya saka masa da alkhairi bayanin da yayi mana bayani akan aqida yanda zaka san Allah tabaraka wa ta'ala da yanda zaka yi wajen raddi ga waɗanda suke musun Allah kuma alhamdulillah sai ya fadi manhajul qur'an salan da qur'ani yake bi wajen raddi da mayar da martani ba a tsayawa qur'ani ba ruwan sa da cewa ya dinga bin diddigin cewa waɗanda suka ce ba Allah ko suka musa samuwar sa ga yanda ya kamata a yi da su ko a tattara hujjojin su ai ta shahara su a'a kawai matsayin sa yake fada kamar misali waɗanda suka ce ba yanda za a yi sahala wa mai hulikuna illa dahar sai Allah ya ce musu wajen raddi wanda suke cewa su yau da gobe ita ce za ta halaka su babu wani wanda yake a ce shi yake rayawa shi yake kashewa sai suka ce babu wannan kawai su zamani ne yake sa su rayu zamani ne yake sa su mutu to kaga wannan da qur'ani ya tashi yi musu raddi sai ya ce wa malahum bidhalika min ilm inhum illa yadhunnun ba su da ilimi akan wannan zato suke yi amma hakikadin al'amari shine akwai wanda yake rayawa kuma yake kashewa wanda naji dadin salan da yabi wajen mayar da martani to aqida tana daga cikin muhimman al'amura da musulmi ya kamata ya maida hankali akai wajen a gano muhimmancin ta da fahimtar ta akwai haƙi na Allah inda zaka yi imani da shi a sufofin sa aikace aikacen sa me ya kamata ka kudirce a cikin sunaye da sufofi da aikace aikacen Allah sannan akwai abubuwan da suka shafi imani da manzannin Allah akwai abun da suka shafi imani da ranar lahira akwai abun da ya shafi imani da littattafai da manzanni da sauransu to wannan abu ne mai matukar muhimmanci ga dan adam kuma wannan kissa ta Luqman ta yi tsokaci akai sannan hukunce hukunce ba yanda za a ka bauta wa ubangiji sai kana da sanin hukunci na kowane irin ibada ko wace irin ibada da za ka yi dole sai ka san hukuncin Allah idan baka sani ba ka tambaya a kissa dalilin da Allah ya sake kawo ta a cikin alkur'ani shine mu dauki izina kada mu maimaita kurakuran da aka yi a baya mu yi kokari mu ga wuraren da suke da fa'ida mu yi kokari mu dabbaka su a rayuwarmu to wannan muhadara za mu yi ta ne akan gaba ne muhimmanci a cikin wannan kisa ita ce akhlaq kyawawan ɗabi'u ko kuma akhlaq wato suna daga cikin abubuwa masu girma a cikin addinin musulunci zaka gane girman su saboda a cikin hadisin da yazo daga manzo sallallahu alaihi wasallam cewa akwai ya tambayi sahabbansa atadruna manil muflis kun san waye fallasashe wanda yake da zaizayar arziki ba shi da wato albarka cikin neman sa sai sahabbai suka ce al muflisu fina man la dinara lahu wala dirham
suka ce ya rasulullahi ai fallasashe shine wanda bashi da naira bashi da dala shine fallasashe sai yace a a wannan talaka ne yace al muflis man yati yawmal qiyama bi salatihi wa zakatihi wa sawmihi walakin yati kad shatama hadha wa safaka dama hadha فيأخذ هذا من حسناته وهذا من حسناته فإن فنيت حسناته منذ صلى الله عليه وسلم يكي تي واسيا لكو سيئات نوعا ديتو تاسئة باشي فألقي في النار الله كسريم يكي تي وفل سشيشيني واندزي زورانا قوبة كياما غاتارن أزمي غاتارن سلا غاتارن زكاة yayi aikin haji yayi taimakon mabukata duk abin da ake a duniya yayi amma sai dai matsalar sa daya ce bashi da kyawawan dabi'u ya zagi wannan ya ci mutuncin wannan ya zubar da jinin wannan kowa sai ya zo yana neman haƙinsa manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa sai a dinga ɗebo azumin sa a dinga ba wannan a dinga ɗebo sallar sa a rama abin da yayi wanda ya zubar da jininsa a ɗebo ladan azumi a ba wannan masu neman haƙƙi suna zuwa suna zuwa suna zuwa har sai an je inda dukkanin kyawawan ayyukan nan suka ƙare sai kuma a dinga ɗebo munanan aikin sauran da ba a sallame su ba sai a dinga lafta masa wani malami yake cewa babu maras arziki a duniya irin wanda zai yi kokari ya dinga yi wani kyakkyawan alkhairi ko ƴaƴanka ba za ka tsaya ka zage dantse ka dinga yi musu sallah ba gaira ba dalili ba sallar da zaka yi su kake yi wa azumin da zaka yi su kake wa aikin hajjin da zaka yi su kake wa to akwai masu yi shine wanda zai shagala da zaluncin mutane da cutar mutane da rashin adalci to waɗannan gaba ki ɗaya ranar gobe kiyama idan mutum bai wasa ba saboda rashin kyawawan ɗabi'u zai halaka shi sannan abin da daga cikin abubuwan da zai samu gane kyawawan ɗabi'u muhimmancin su a cikin waɗannan maqasid na Qur'ani akwai wani hadisi da sayyidatuna Aisha take cewa wata mata ta shiga wuta saboda daure mage da tayi ta ita barta ta je ta ci daga cikin ciyawar Allah ita bata barta ba ita kuma bata ciyar da ita ba wannan zaluncin da tayi na rashin kyawawan ɗabi'u ya sa ta shiga wuta akwai kuma wata karuwa wacce take fitsararriya amma akwai kyawawan ɗabi'u da rahama a cikin zuciyarta tana ganin kare sai ta bashi abinci wannan kyakkyawar ɗabi'a ita ce ta sa Allah maɗaukakin sarki ya mata rahama abu na gaba daga cikin hadisai da zai nuna mana kyawawan ɗabi'u da muhimmancin su shine akwai hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin dukkanin abubuwan da ake aunawa ranar gobe kiyama da Allah yake cewa wal waznu yawma idhin al haqq faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun ranar gobe kiyama za a tsaye da ma'auni kuma ma'aunin nan gaskiya ne duk wanda wato ma'auninsu ya nauyaya wannan ya zama ya samu babban rabo to manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin dukkanin abubuwa da ake aunawa ranar gobe kiyama a cikin ma'auni babu wanda yake da nauyi irin kyawawan ɗabi'u ba abin da yake nauyayar ma'auni kai ta sallah kai ta azumi kai ta abubuwa da yawa amma ka sani abin da yafi nauyi a cikin ma'auni shine kyawawan ɗabi'u to kaga ko anan aka tsaya zaka fahimci cewa ba kawai kai ta tara aikin lada kana yin abubuwan da haƙƙi ne tsakaninka da ubangiji wannan abubuwa ne masu kyau haƙƙi a tsakaninka na hukunce hukunce da aƙida duka waɗannan sune asali to amma abin da yake kawata wannan asalin shine kayi kokari kayi ruko da kyawawan ɗabi'u
hadisi na gaba da zai nuna mana muhimmancin kyakkyawar ladi'a shine fadin manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq kadai dai an aiko ni domin na cika kyawawan dabi'u kaga daga cikin manufofi na aiko manzo sallallahu alaihi wasallam duniya kamar inda Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin shine a nuna daraja da fifiko na kyawawan dabi'u to ko ba komai a cikin kyawawan dabi'u sai waɗannan abubuwa na hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam kai kanka ka san cewa kyawawan dabi'u suna da daraja suna da fifiko suna da matsayi wajen Allah tabaraka wa ta'ala to mu duba qissatu luqman a cikin qissatu luqman an yi nuni izuwa kyawawan dabi'u kusan guda biyar akwai shukrun ni'ima akwai birrul walidain akwai al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar sannan akwai tarbiyatul aulad akwai as-sabru sannan at-tawadhu wa adamu takabbur wadannan qissoshi wadannan wato in ka kulle qissar luqman gabaki daya ta haska waɗannan kyawun dabi'u kusan guda shida na farko ashkur kuma ta faɗi muhimman jigajigan kyawun dabi'un wanda su ne wanda sa'adatul insani take ciki sa'adatul darai wani malami aka tambaye shi aka ce me sa'ada ne me mutum zai ya samu babban rabo a duniya sai ya ce abubuwa akwai abubuwa da yawa amman ka fahimci ummahatu sa'ada abuwa ne guda uku man u'tiya fa shakar wabtuliya fa sabar wa aznaba fastaghfar faqad jamaa yani usul sa'ada duk wanda Allah madaukakin sarki ya bashi baiwa a duniya wanda mutum ya gode wa Allah sannan aka jarrabe shi yayi hakuri sannan idan yayi laifi ya dinga yin istighfari to wannan sa'ada ta duniya ya same ta damun ita a duniyar nan ka kula ko dai mutum ya zama Allah madaukakin sarki ya wadata shi ya bashi abin da yake so to abin da ake so in an wadata ka ka zama mai godiyar Allah kada ka zama kullun kana korafi ga ni'imomi da yawa sun baibaye ka amma kai kana ta hankoro kana ta hangen abin da ba a baka ba wanda da ka kula da ni'imomin da Allah madaukakin sarki ya baka to da ka san cewa lalle Allah ya ma ni'ima ba kadan ba kuma ashkur yana daga cikin ahammu anwa'il ibada wato daga cikin muhimman ibadu da ake wa Allah a duniya shukur yana daga cikin manya-manyan su kuma shukur din nan yana da bangarori guda uku da ake so mutum ya dinga yin su na farko in Allah ya ma ni'ima ka dinga ji a jikinka cewa Allah ya ba a cikin zuciyarka ka kudirce eh lalle Allah ya baka wa ma bikum min ni'matin fa min Allah thumma idha masakum ad-durr fa ilayhi taj'aru ka dinga ji cewa eh Allah ya ma ni'ima abu na biyu ka dinga furtawa da baki cewa le ina da baiwa kaza ina da baiwa kaza at-tahaddathu bi ni'matillahi huwa shukruha kamar inda Allah yake cewa amma bi ni'mati rabbika fahaddith sannan abu na uku ka dinga aiki da yake nuna cewa lalle ka gode wa Allah wannan ni'imar da ya ma Allah yace i'malu ala daud shukra wa qalilun min ibadiy ash-shakur ya ku mutanen annabi daud ku dinga yin aiki domin gode wa Allah Allah ya ce kadan ne daga cikin bayina masu gode mu to wannan bangare kamar kuma wasu malamai suna cewa shi gabaki dai al-imanu nisfani imani kaso biyu ne yace nisfun sabrun wa nisfun shukrun rabi godiya rabi hakuri to wannan kissa ta Luqman ta nuna mana wannan bangarori jigajigai na kyawawan dabi'u hakuri
jigo ne mai girman gaske ana gane shi ta bangarori guda uku na farko kai hakuri akan da'ar Allah abu na biyu kai hakuri gabarin saban Allah nau'i na uku wanda shi yafi wahala wanda shi aka zo aka kawo shi a cikin qissatul Luqman shine ka bar kai hakuri idan Allah ya ma jarraba da wato wadansu musibu kai hakuri ka maida wannan abin ga Allah har Allah ya kawo maka faraji yanzu misali yanayin da ake ciki a wannan kasa ta mu yanayi ne na jarraba Allah madaukin sarki ya jalabe mu da tsofaffi suna jagoranta mu wancan tsohon ya gama ga wani tsohon ya zo dukkanin su suna gana mana azaba daga cikin abin da zamu magance wannan bala'i shine mu yi hakuri wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan al'amura qissatul Luqman Allah madaukin sarki daga cikin kyawawan ɗabi'u ya nuna mana birrul walidain yana daga cikin kyawawan ɗabi'u wanda suke da tasiri a rayuwa sosai wato shi bin iyaye koda ba a ce in ka bi iyayenka za a baka daraja kaza ba za a yi maka baiwa kaza za a ɗaukaka darajarka ba shi kansa mutum a fitararsa yana jin cewa duk wanda ya masa baiwa ya zama dalilin zuwansa wannan duniya wajibi ne ya masa biyayya to ina kuma ga Allah madaukakin sarki ya jera wato abubuwa da yawa na daraja na baye-baye a cikin biyayyar iyaye to wannan abu ne da ya kamata mu maida hankali a kansa duk wanda Allah madaukakin sarki ya wa baiwa ya rayu da iyayensa to wajibi ne a kansa ya tsaya ya musu biyayya har ya ga ya rabu da su lafiya idan ya rabu da su lafiya wajibi kuma wani wajibin yana a kansa wajibin addu'a gare su Allah ya kyautata makwancinsu ya haskaka kabarinsu ya sa makwancinsu na ƙarshe ya zama aljanna sannan har ila yau idan ga bibiya ga wato a kyautatawa abokansu da ƴan uwansu da makusantansu waɗannan suna daga cikin muhimman al'amura na biyayya ga iyaye qissatul Luqman bayan biyayya ga iyaye ta yi mana nuni izuwa tarbiyatul aulad wato tarbiya ga yara wanda kusan shine jigon qissatul Luqman kuma abin mamaki ko kuma abin sha'awa a cikin qissatul Luqman wanda shine jigonta tarbiyar yara zamu gane cewa tarbiyar yara idan Allah ya baka su kana da damammaki ta tarbiya da yawa akwai at-tarbiyatul madiyya akwai at-tarbiyatul ma'nawiyya at-tarbiyatul madiyya shine mutum ya maida hankali wajen abin da yaransa suke so na abinci da abin sha da makwanci da kyautata karatunsu na sana'a wanda za a samu duniya da koya musu sana'a a idan sun isa aure a yi musu aure duk wannan tarbiyya madiyya ce amma in ka duba Qur'ani daga farko zuwa ƙarshe duk da yake ya ba da muhimmanci akan at-tarbiyatul madiyya irin wala tu'tus sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waksuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa amma Qur'ani da sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallam a cikin tarbiyatul aulad aljanibur ruhi suke ba wa muhimmanci bangaren gina zuciya tazkiyatun nufus at-tarbiyatur ruhiyya ita ce abin da Qur'ani tafi ba muhimmanci akan at-tarbiyatul madiyya mu yanzu mun fi maida hankali akan madda kullun ka tafi nemo ƴaƴanka abinci zaka nemo musu kuɗin makaranta zaka nemo musu kuɗin asibiti da sauransu don haka da yawa iyaye suna ta jele suna ta kara kaina wajen tattara waɗannan bayanan waɗannan abubuwan ta yanda ba sa iya zama da ƴaƴansu su tattauna da su su ji matsalolinsu kamar yadda wani mawaƙi yake cewa Shauƙi yake cewa laysal yatimu man intaha abawahu min hammil hayati wa khallafahu dhalila
إن اليتيم هو التي هو الذي تلقى له أما تخلت أو أبا مشغولا يتي با مرايا بني wanda iyayensa suka gama rayuwa suka bar shi makaskanci wato kowa ya ganshi sai ya ji tausayin sa amma fa asaba bid dunyal hakimati minhuma wa bi fadli tarbiyati zamani badila a cikin duniya da yake Allah mai hikima da ku da kuke ganin ku ne ba su isa sai daukaka wanda ba kowa bane a cikin ku Allah kullun haka yake yi kullay yawmin huwa fi sha'an wanda ba ake ganin mambuz sai kaga Allah ya daukaka shi ya an haife shi maraya ko ma ba ma san iyayen nasa ba sai kaga an daukaka shi ya zama jagora to haka duniya take to ba wannan shine maraya ba yake cewa innal yatima huwa alladhi talqalahu umman takhallat aw aban mashghula yatim maraya shine wanda zaka ga ga uwar ga uban uwar ta ki ta tsaya ta yi abin da ya dace ta ki ta tsaya ta kula da tarbiyatul aulad duk wanda kaga ya zama babba a duniya manyan malaman mu iyaye mata su suka gina shi su suka kera shi ka duba Imam al-Bukhari Imam Muslim al-Imam Shafi'i dukkanin su product ne na iyaye mata a gida aka tsiye su suka zama abin da suka zama a duniya amma ta zama ta iyayen sun kyala wannan aw aban mashgula ko kuma ya zama baban network is always busy kullun ba shi da lokacin ƴaƴansa to kaga qissatu luqman ta nuna mana cewa daga cikin makarimul akhlaq ka kula da tarbiyyar yaranka a tarbiyatul ruhiyya shi yasa duk abin da ya dinga nusar da dan sa na farko yace la bunay la tushrik billah inna shirka la zulmun azim kaga ya nuna masa tauhid tauhidul uluhiyya sai kuma ya dawo tauhidur rububiyya yace ya bunay innaha in taku mithqalu habatin فتكون في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير كاجا كويا بس توحيد غدادي وتوحيد الألوهية ده توحيد الربوبية سياك داو إمام الدين صلى يتي يا بني أقيم الصلاة وامر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصاب كاجا أنا وجن أم كويا مس أحكام أم كويا مس الأمر بالمعروف an koya masa annahyu anil munkar sannan kuma an koya masa as-sabru alal masa'if to wannan ita ce tarbiya ƴan uwa yana da kyau mu dinga kula da wannan janibin aljanibur ruhi a cikin tarbiyatul aulad wannan janibin da a ce iyaye suna kula da shi da ba mu samu yawan ƴan daba ba da ba mu samu yawan kidnappers ba da ba a riba ce mutanen mu yaran mu kanana an je an yi musu barbarar tunani sun zamo masu sanya makamai su zo su ciki mu suna karkashe mutane ba duk rashin wannan shi ya jawo aka samu bata gari da bara gurbu da yawa a cikin al'umma aljanibur ruhi din nan ita ce tarbiyyar da manzo sallallahu alaihi wasallama yake gayawa abdullahi ibn abbas yake cewa ya bunai indi uallimuka kalimat احفظ الله يحفظك احفظ الله تجده تجاهك واذا سالت فاسال الله واذا استعنت فاستعن بالله واعلم ان الامه لو اجتمعوا على ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك الا بشيء قد كتبه الله لك وان اجتمعوا على ان يضروك بشيء لم يضروك الا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الاقلام وجفت الصحف to wannan jigo shine jigon daman qissatu luqman in ka kula an yi dauraya abu sa a ƙarshe akan mummunar dabi'a abatta wanda wannan mummunar dabi'a ita ce girman kai da jiji da kai yace wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha inna allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur yace waqsud fi mashyik waqdud min sawtik inna ankara al-aswati la sawt al-hamir Allah madaukin sarki ya sa mana albarka a cikin abin da muka yi abin da muka faɗa ne daidai Allah ya ba mu lada abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka daya cikin maganar da mallam na farko ya Sheikh Mallam Bashir ya gabatar ya ba da wani labari ne da ni kaina sai da ban mamaki kuma na san ba Allah nan ya faɗa ne saboda ƙara mana shi ma dan duk wanda aka bude wannan kofa zai fahimta nasa labarin to amma shi ga abin da ke cewa
mallam Allah ya kara wa rayuwa albarka ya kara iliminka ya kara iliminka albarka kamar yanda kuke ta magana akan kadaita Allah to gaskiya ni ma mallam akwai wani lamari da ya faru da ni shine wata rana ana bi na bashi bani da hanyar samu wannan kudin ga lokacin da muka yi alkawari ya kusa sai nayi alwala nayi raka'a biyu na fara karanta rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir wallahi mallam kawai sai naji karar alat a wayata ina dubawa sai naga daidai wannan kudin da ake bi na aka turo mu bai kare ba labarin abun mamaki shine wallahi har yanzu ban san wanda ya turo mu wannan kudin ba to wallahi haka abubuwan suke ni kana zan zaba da labari hadith wala haraj suna nan da yawa so kowa haka ne to babu wanda babu ayat da ta kai wannan ya ayan nan wa fi anfusikum afala tubsiru dan nan ba abin da yake kai abin da kai experience sama da wanda zai baka labari amma dai abu kawal shine a dinga addu'a da sabati da kuma roƙon Allah ya tsare mu daga fitintunin zamani Allah kuma ya shirye da mu ya shirye da bayan mu tambaya ta ƙarshe wannan da ita zamu rufe insha Allah Allah ya saka mana da alkhairi da mafitin alkhairi tambaya ta anan ita ce wannan abu bawa zai yi ƙarshe wajen nuna godiya ga Allah duba da ni'imomin sa a gare shi to wannan lalle yana buƙatan a ƙara ga masa saboda ni'imomin da yawa daman wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha to yana so ya sani ne wannan abu mutun zai da zai kai makura wurin godiya ga Allah sakanakan wallahi kalma dai mallan zai kalma zan yi takaitacce sai kuma shi mai kalma ɗaya ko biyu domin ya zama dai an samu cikar fa'ida to wallahu alam godiya ga Allah mafi jumlarta shine cewa duk ni'imar da Allah ya maka ka tafi yadda ita cikin bin Allah ni'imar da Allah ya maka ka tafi yadda ita cikin bin Allah to wannan shine mafi karancin abin da ake nema daga gare ka domin babu butulci irin ka dauki ni'imar Allah ka juyar da ita cikin sabon Allah Allah ya baka matsayi ya baka dukiya ya baka lafiya ya baka yaya ya baka yan uwa da dangi ya baka alaƙoƙi amma ka juya su wurin saba da Allah su ana ko cutar da al'ummar ka wannan ba karamin butulci bane shi yasa ka kalli suratul kafi Allah ya ce bayan ya faɗa annabi Isa da annabi Adam da abin da ya faru sai ya ce afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni wa hum lakum adu bisa da zalimin badala Allah fa yana gaba ne da iblis iblis da mu fa ba manci dukkaninmu bayan Allah ne da mala'ika da aljani da mutun da shedanu dukkaninmu Allah ya halice mu laifin sa kwaya ɗaya shine ya gaba da kakanmu annabi Adam saboda haka Allah ya la'ance shi Allah ya fushi da shi alƙawarin masa azaba yanzu afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni yanzu kuma sai mu koma mu hada gwiwa da Allah da shedan mu fada da Allah saboda haka babu abin da yafi karancin abin da ake bukata da kai kenan nabi kuma shine ka dubi yanayin ni'imar nan kai kokari ka ga cewa ka haifar da kwatankwacin ta ko kusa da ita misali babu girman ni'imar da Allah ya maka kamar musulunci ko ba haka bane haka ne ko ba haka bane kun san wani abu da a ce ni da kai zamu gode ma Allah hakikanin godiyar da yake bukata daga gare mu da babu wanda ba musulmi a Najeriya domin abin da ake nufi shine tunda ni musulmi ne ne kokarin shigo da mutum daya to sai wani ya rasa wanda zai shigo da shi don mun fi yawa wanda ba musulmi ba a Najeriya bai kawai da yake musulmi ko ba haka bane kenan yanda za kowa zai daukar wa kansa cewa ko shi karan kansa ko ta hanyar yan uwa da suke harkar wa'azi da karantarwa akalla mutum daya ya shigo musulunci dan na gode ma Allah kan nima da tafi kowace ce ne musulunci to sai an nemi wanda za a shigo da shi an rasa amma ina muke to haka nan duk wata ni'ima kai kokarin ka samu da ita Allah ya maka ni'ima ka zama likita ya za ka samu da wani likita a karkashin wannan ni'imar da Allah ya maka Allah ya sa ka zama babban malami professor a jami'a ka zama lawyer ka zama engineer ka zama architect ka zama waye da sauransu ya za ka haifar da irin wannan da sai an nemi wanda za a ce maka an rasa ta amma saboda ba ma irin wannan kofar ragon shi ya sanya kowa sai ya gani kamar alfarma ke wani wallahi kanka kake wa Allah ya mana ni'ima ya ba mu ikon gode masa to alhamdulillah kamar yanda bayani ya gabata mallan yayi tsokaci babba amma akwai wata gaba mai muhimmanci a shine duk sanda ka tsinci kanka a cikin musiba to ka tuna ni'ima ta Allah wanda daga yana daga cikin abin da yake baka hutun zuciya kuma yake sa mutum ya dawo cikin hayyacinsa lokacin da aka yakin Uhud sahabbai sun kidi mai suna ganin abubuwa ya za a yi musu haka to sai Allah ya saukar da suratu Ali Imran a ciki ya jawo hankalinsu ya ce awalan ma asabatkum musibatun kada asabtum mithliha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum to wannan yana daga cikin
hanya da zaka gode wa ni'imar Allah duk bala'in da ka shiga yanzu misali yanayin da muke ciki a Najeriya duk matsannin da ake ciki akwai waɗansu abubuwa da in ka kalle su zaka ga cewa kana cikin ni'ima aqalla lasna aswa min gairina ba mu muka fu muni ba yanzu misali ka duba gasa su fa ba da kullun fa barin wuta ake musu kullum ba komai da ku to irin wannan kadai ya isa ka tsaya kaga cewa eh lalle Allah yayi ma ni'ima to wannan yana daga cikin abu idan ka tsinci kanka a cikin bala'i ka duba wani bangarori da Allah yayi ma baiwa kuma wannan sirrin shine manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yufriq mu'minu mu'mina kada mu'mini ya kyamaci mu'mina ma'ana kada miji ya kyamaci matarsa yace in kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan akhar idan ta nema wani abu baka san wannan abun to ka dubo advantage dinta wani abu tana da dan sikyawa wani dabi'u to wannan sirri ne na gode wa Allah ni'ima idan Allah ya sa muka yi riko da wannan in Allah ya so yadda Allah zai kara mana albarka cikin rayuwarmu Allah ya sa mu dace so wa bi hadha alqadri kifaya alhamdulillah rabbil alamin.